A cikin kowa da akwai shi, sannan baya tsufa, baya jin rarrashi, baya neman kofa, zai shiga baka tare shi, dan ba shi da wata siffa, idanu ba su ganin shi, balle kai mai ihsani. So kenan sanadin labarina, so kenan sanadin labarina. Yes. Daddy. Sumayya ta samu lafiya. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Yayi kuma me yake faruwa ne? A ce yanzu Sumayya ta dawo. A ce sai a gari nake ji duk mutanen gari sai sun ji. Kafin ni na ji. Iyayen Sumayya sun baka Sumayya. Ina kuke? Ke kin shirya ke ana maki magana? A wanda ke zo mana. Ana su kuma su wanda su yayin da kansu yake so ko hajiya din cikin farin ciki ya mutanen gidanku kamar Bibi, dan ba shi bu mai kinki. masha Allah wai mata tana yin magana ta akwai ita dai kamar komai aka yi kamar yau dai Allah ya yi za mu ga kamar lokacin da ya kai baba Alhaji Ina za a kamar wace unguwa kake kamar ne sunan mahaifinka da sana'arsa kamar wace unguwa kake ne sunan mahaifinka kuma da sana'arka shine aikin da kare wanda suke waje ke zo mu je da Allah ya ka tsara amma bidiyo ko hoto to ni ba gama ma ga abin da ta kai mana mai da shi gane ba ga abin da haska ba kuma za mu tanta ya haske kada ki kwabe mana da mun dinki ko da baba zai shigo ba za ki da nan kaga ce mai mamoci ko yawa a za ta saman wanga wannan kana za ka kwashi wannan kujire hashi buɗe kowa da tafiya shi duk ba za ki ji shi ba hadani kina tashi za ka yi hai miki magana auna kuma baba sanda za ka shigo baba kana shigowa ka buɗe kowa kana ganin ta Allahu ka buɗe kowa kai ma ba sai emotion ya kama hakana kai ma yanayin damuwa ka gani cikin damuwa sai kai mata